ga sako Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah la da aiki ciki. Nunaman ne wallahi ya gari. Wallahi alhamdulillah na dan je tana ne in dawo sai da shigo ni kara ka cikin gidan da yake ma da mana ya kalla. Ban daidai da ta ba ni ma. Kai. Jaji dai. Yake faruwa ne. Ni fa wallahi shi yasa fa kareci ganin yan social media shi afan su wallahi. Komi a ce jaji yayi komi jaji yayi Kai tsaya da ina ma kullum ne dama bari in waya ma da ban gane ba. ya baka gane ba bari in waya ma da kanka ita hulɗa ta gidan jaji ba kaya saboda abubuwa ne yake a zahiri ba abu ba duk abun da ka ga aza gaskiya ne yayi Shin kai kana nufin da ka saurara dama kai kana nufin duk ayyukan da nika ana cewa yayi a ce ba tsaya ba haka da labari alaji duk shi kai shekara ta hudu ba san ya ɗauki 'yan sanda ya ɗauki soja ya ɗauki civil defense ya ɗauki DSS ya ɗauki SS kuma duk kaga baya samun mulki sannan kuma ya yi alƙawalin ginin babban masallacin garin Birnin Magaji wanda 75 cikin 100 an kammala shi ya raba motoci ga talakawa ya raba masuna ga talakawa sannan kuma ya ba wa marayu tallafin shinkafa gero dawa masara da sauransu sannan kuma bayan yanzu abinci gaba ya zo ya raba ɗalibai su scholarship digiri 50,000 diploma 30,000 kaga bin muka ji da kaura ba wanda ya kamata a tallata irin his excellency honorable Alhaji Aminu Sani Jaji insha Allah honorable Aminu Sani Jaji zan don ba wanda ya cancanta da kura a kaura bin magaji sai honorable Aminu Sani Jaji ba Jaji muna ta murna su scholarship za a ba mu ɗalibai dole mu yi murna dan kaura har da birnin magaje mu kama sai a